presslaw.ng.com. Bọ́lá Tinubu alágbára ni. Jagaba lo Olúwa lókè. Máa orí Jagaba wá ṣe. Bọ́lá Tinubu lo Olúwa lókè. Wá ṣe president lágbára Ọlọ́run. Bọ́lá lo Olúwa lókè. Aṣíwájú, ìṣíwájú. Aṣíwájú lo Olúwa lókè. Ẹ̀yin olóto èjèkú jẹ́jẹ́. Tinubu lo Olúwa lókè. Tinubu wá Zobia. Bọ́lá lo Olúwa lókè. Ni dai Tinubu ne zabina. kai ba Tinubu ne zabina. kuma Tinubu ne zabinmu. ke ma. Tinubu ne Ita zabina. Jagaba Tinubu baba yake yi. Dukkan delegate na Kano sun gamsu. Sanya oli na Legas Jagaba ke yi. Duk ƙuri'un Legas ya haɗe su. Ga baba gana gwamnan 'yan Borno. Bola Tinubu ne zaɓensa. Alanguro inda wato. Bola Tinubu ne zaɓensa. Mai malabuni da sirrin boye. Ranar convention zai Har nuna. matawallan Hausa Aminu Masari. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ga Arewa Gwamnas Forum Lalong. Bola Tinubu ne zaɓensa. Lalong mun san juna Polong. Bola Tinubu ne zaɓensa. Inuwa in na je can Gombe. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ga Yahaya Bello mu na Kogi. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ni ban manci Habu sai Lolo. Bola Tinubu ne zaɓensa. Daga Neja ku zo mu wuce can Osun. Bola Tinubu ne zaɓensa. Gwamnan shi ma Tinubu ke yi. Bola Tinubu ne zaɓensa. Bayan Osun ga kuma Ogun. Bola Tinubu ne zaɓensa. Biyar Ahmad Lawan ya amsa. Bola Tinubu ne zaɓensa. Kuma ya yi kiran sanatas layinsa. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ya tantance ciki ba kwarkwasa. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ga sifika Femi Bajabi Emila. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ya haɗa 'yan majalisu jimla. Bola Tinubu ne zaɓensa. Boz Mustapha SGF jigo ne. Bola Tinubu ne zaɓensa. Anoza Isma jagora ne. Bola Tinubu ne zaɓensa. Da minista Raji Fashola. Bola Tinubu ne zaɓensa. Da irin su minista Alaya Muhammad. Bola Tinubu ne zaɓensa. Abdulra'uf Arabe Sola. Bola Tinubu ne zaɓensa. Gawa makwasa kwata wasa kurada. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ga salame memba zai daɗa tsada. Bola Tinubu ne zaɓensa. Tsohon gwamnan Adamawa Bindo. Bola Tinubu ne zaɓensa. Adamawa dawo Bindo. Bola Tinubu ne zaɓensa. Kwantak Taraba ma ya yarda. Bola Tinubu ne zaɓensa. MA na Bauchi shi da na dada. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ga babba Aliyu Misau sanata na. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ga ATM Abdalla na Gwarzo. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ga Hamman Dukku a can Adamawa. Bola Tinubu ne zaɓensa. Ga Aminu na Kebbi babban DG. Bola Tinubu ne zaɓensa. Extra level sun soyo kaji. Bola Tinubu ne zaɓensa. Mustapha Bananzan ne mana kwazo. Bola Tinubu ne zaɓensa. Al'ummar suna da yawa in zan sa ko zan kwana ba zan yi rabi ba. Bola Tinubu ne zabina. Duk mun yarda da karɓa. Yadda ya gyara jihar da Legas sai wa ƙasa haka in ya karba. Bola Tinubu ne zaɓina. Dan na yarda da karba. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Bola Tinubu ne zaɓina. Dan na yarda da karba. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Ya zulman ni ka yarda da waƙar nan ya zamo ba ta yi gusur ba. Bola Tinubu ne zaɓina. Ko a ina a ƙasar mu aji ta ba in an kunna a kashe ba. Mu mun yarda da karɓa. Rabu ban fi kira ka da ɗan ilhama nai na gama ban ma shirka ba. Bola Tinubu ne zaɓina. In kuma har mutuwa ta risken kan na gama roƙo na rabba. Mu mun yarda da karɓa. Kanin Rasulu nake ta zumuɗi in na rasa ban yori ba. Gaba Bela take wa maraba. Rabu tsare ni da girga asarar da san ba a daɗa ban jari ba. Bola Tinubu ne zaɓina. Dan na yarda da karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Na ɗauko layi na ɗodar babu ruwa na da gardo. Bola Tinubu ne zaɓina. Tudani ya jawo waɗancan an rufe kansu da babban kwando. Mu mun yarda da karɓa. Mai ganganci ran taron aure a gawali da gajeren wando. Bola Tinubu ne zaɓina. In ga digital a siyasar yanzu wa zai kulla su lado. Mu mun yarda da karɓa. Tinubu ya yi gida ya kulle tuntuni yau zai buɗe kwaɗo. Gaba Bela take wa maraba. Sabon yanka a siyasar yanzu ba
wasu nake watunin tafiyar nan. Bola Tinubu ne zaɓi na. Ko da akwai wani wanda ya manta kara ya lura kar ya bi gangan. Mu mun yarda da karɓa. Analisin ramli sun nuna Tinubu ne nasarar tafiyar nan. Gaba bila take wa maraba. Raba biki sai ɗana halali dan na uba za ya iya ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Dan na yarda da karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Bushiya ba a yarda tana mai ba in ba an zo za a gasa ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Shi da mafura ta budurwa lura bai yi kama da na mai jego ba. Mu mun yarda da karɓa. Bola Tinubu banda siyasa wani ba zai masa jayayya ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Yadda ya taimaki wasu a baya in ya faɗa ba a tanka ba. Mu mun yarda da karɓa. Duk wani memba ɗan APC Tinubu ya masa bai ware ba. Gaba bila take wa maraba. Ku masu batu na arewa ku daina kun haka ne ba dan Allah ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Dan na yarda da karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Ai dole in ware guri na sarara domin in ziga jagora na. Bola Tinubu ne zaɓi na. Bulala hana wargin yara na gwaggwa da ka zo za su tsugunna. Mu mun yarda da karɓa. Ma'ana gwamna kadimul islama wannan dai na Kano zaɓi na. Bola Tinubu ne zaɓi na. Baba Tintini ya gama lissafinsa ya kyale waɗansu jiran ta nuna. Mu mun yarda da karɓa. Ya ce mu buja gaba layi dodar kamar zuma ala ta da waina. Gaba bila take wa maraba. Kan duja in yan murda siyasa sai ka daɗe baka san amsar ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Dan na yarda da karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Tinubu ne ya rike Legas ba kwamishinansa da bai mulki ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Farko ga Yemi Oshiban da kwamishina na shari'a duba. Mu mun yarda da karɓa. Yau ya zannan ba BBP tare suka shiga bila da baba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Sannan ga Raji Fashola ya yi gwamna ko ba ku tuna ba. Mu mun yarda da karɓa. Ya yi gwamna kuma ya yi minista yana maimai dan bai ganda ba. Gaba bila take wa maraba. Tinubu ne ya kafa su da farko ya yi shukar da ba ta yi kwabi ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Dan na yarda da karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Bayan su ga Laya Muhammad Chuab su ya rike a sani na. Bola Tinubu ne zaɓi na. Ja gaba sai ya tsaye shi a gwamnan kwara ya yi mulki ba barna. Mu mun yarda da karɓa. Kuma yanzu ya sa aka bashi minista wanda yake da kular fanni na. Bola Tinubu ne zaɓi Ga na. Ubani Kore ya yi minista kai mai ji ka zamo shaida na. Mu mun yarda da karɓa. Ja gaba ne ya rike masa hannu ya yi sanata rike lissafi na. Gaba bila take wa maraba. Irinsu a yau sun haura 30 baki ka bincika tarihin ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Dan na yarda da karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya Ga karɓa. Arabe Solarau daga Osun shi ma Tinubu ne tushensa. Bola Tinubu ne zaɓi na. Bayan ya gama yin kwamishina an ka saka shi ya mulki jiharsa. Mu mun yarda da karɓa. Ga Baba Jide gwamna sanya olu kwamishina ya yi tun farinsa. Bola Tinubu ne zaɓi na. Chairman Board Internal Revenue na ƙasa shi ma saka lissafinsa. Mu mun yarda da karɓa. Tinubu ne ya naɗa shi a Legas yau kuma an ɗaga likafarsa. Gaba bila take wa maraba. Kaba arewa ga ya mini tilan mutum da ya haka ba gori ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Dan na yarda da karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Ga tsohon gwamna an bode ja gaba ne farko ya dasa shi. Bola Tinubu ne zaɓi na. An bode giyan mulki ta ziga shi. Tinubu take ya ce a cire shi. Mu mun yarda da karɓa. Da akwai wani gwamna ma a arewa a sannan wai ya je bikon shi. Bola Tinubu ne zaɓi na. Ja gaba sai ya cewa gwamnan ya tayya kula da iya yankin shi. Mu mun yarda da karɓa. Kun san shi dama katsalandan sai ka yi shi kakan ga kuren shi. Gaba bila take wa maraba. Ja gaba ko dama a arewa idan ya ce ba a yi musu ba. Bola Tinubu ne zaɓi na. Dan na yarda da karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Tinubu ai naman gafiya ne ga wasu gwamnonin yanki na. Bola Tinubu ne zaɓi na. In aure
ne zai zannan ba ɗaya duk da wurin kwakwa ta nuna. Mun yarda da karba karba. Shi bazawari na uwa sai kallo in ka tsaya zai ce kai zauna. Ja gaba bila take wa maraba. Ku masu girin gidi shi ku ji wannan tun ban fara faɗa uban ba. Bola Tinubu ne zabina. Dan na yarda da karɓa karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karba. Na ji Bahaushe yayi wata kalma dole a ce wa mijin iya baba. Bola Tinubu ne zabina. Waka ce ta siyasa wannan karkaji haushi har kai gaba. Mun yarda da karba karba. Na tantance na tsatsefe na bu mutum managarci babba. Bola Tinubu ne zabina. Kai ma zabo wanda ka yarda da in ka bi shi baka koka ba. Mun yarda da karba karba. Wanda a baya ya gina mutane nan gaba ma ba zai daina ba. Gaba bila take wa maraba. Zan bugi kirji in daga murya tun ba har yau bai sako ba. Bola Tinubu ne zabina. Dan na yarda da karɓa karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karba. Tinubu kwange da karfan jirgi da jar wuta ba ta yi mai horo. Bola Tinubu ne zabina. Tsakar dare hana yawon bako ko na gari ma za ya ji tsoro. Mun yarda da karba karba. Tinubu ka zama gagaraga saki gudu gwanki mai fasa taro. Bola Tinubu ne zabina. Ka zarce dan agwagwa na ikiti za ya daɗe kan ya zama toro. Mun yarda da karba karba. Ta gaba na ke bayyana take ake duba na ta babban kwaro. Gaba bila take wa maraba. Su don an jera ku ne musu anku Tinubu ba daidai ku ne ba. Bola Tinubu ne zabina. Dan na yarda da karɓa karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karba. A yanzu muna saka suna kyauta ko makarami masa tara. Bola Tinubu ne zabina. Yanzu a tashin farko mun ga masoya nan gaba za mu ga 'yan raka ƙura. Mun yarda da karba karba. Wasu su aka fara kira suka noke sai suka ɗauki tunanin yara. Bola Tinubu ne zabina. Sun rasa fassa sun rasa taruwa zai sa musu kifi gora. Mun yarda da karba karba. Duk gonar da ba a yi shuka ba karkaji ɗarka kira ta da saura. Gaba bila take wa maraba. Ga layi daɗa mai ɓullewa ni ba zan yi katantanwa ba. Bola Tinubu ne zabina. Dan na yarda da karɓa karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karba. Bola Tinubu ne zabina. Duk mun yarda da karba karba. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa. Bola Tinubu ne zabina. Dan na yarda da karɓa karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karba. Bola Tinubu ne zabina. Dan na yarda da karɓa karɓa. Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa PressLaw.ng.com